sharfi banda abba daga aiki daga aiki sun yi kama daga mulki daga mulki sun yi kama daga tsari daga tsari sun yi kama duka te goma na goga gene na maka garshi bango ne idan makiya ce na mun so ne in fode shin shi ma da ne halili dan te goga gene kowa ya taba muku zai ma daga aiki bai mana koro ba bari ungo bari ya asara ma laila ya kai kirfi sai da ruwa za a yi maganar guga hanawa abba muke kauna daga aiki bai mana koro ba bari ungo bari ya asara ma laila ya kai kirfi sai da ruwa za a yi maganar guga hanawa abba muke kauna magajin jagora sai na saya alura aiki tuni ya fara kuma ya cika ni mubarak dutse gugo ganga daga aiki bai mana kauro ba bari ungo ba mi ya asara ba laila ya kai kirfi sai da ruwa za a yi maganar guga hanawa amma muke kauna kiya da bani da akwai dadi da ma'awaye bai gane ba tun gina ma da miyar nama hannun mu ba makin mu wanke ba kano alkhairi ya sauka no mun ba mu kausun lutu ba aikin gwamna sai internet ya mulki ba kariya ne Shida
mai cika aiki kai wannan murni yayi wannan daki aikin ban ba maki wannan mu bai ta amana ba mun yi noma mun girba abba bai mana illa ba mai bude mu da makaifawa shi da kunfasa ba maraba mai gadan sama mai ta kasa ko anan ba sun yi kama Sabo ya kore kyoro Nasir ne na garin Koga kunkwasa o
Yesu.